Hello? Bazam. Wallahi na zagaye wannan floating na wanda aka fara gina min a estate din Darmanawa. Wallahi yanzu haka ga guri nan alhamdulillah. Ka san Alhaji Sharif ya taya shi 1.5 million. Wallahi tallahi. 1.5 million. Na ce masa ya bada 3 point something amma yana mun wasa. Okay. Maka da sadaka. To shikenan babu damuwa. Insha Allah za mu yi magana da kai sai na zo ni. A taimaka mana da sadaka. Fi sabilillahi. Ina zuwa. A taimaka mana da sadaka. Ina zuwa. Alhaji ina jin ka. To da Allah ka kokarta mun haɗu za mu yi magana a taimaka mana da sadaka. Ina zuwa je bari zan kira ka. Kira. Taimaka mana da sadaka. Taimaka mana da sadaka. Amma ya kamata ku rinka neman abin. To da me za mu yi ba ma gani? Ni da kake cewa nemi abin yi, da me za mu yi ba na gani? To shikenan ba sai ka gaya magana ba. Ka zo ka nemi sadaka kuma kana wasu maganganu kamar. Wai nawa bayan ne? Wai nawa bayan ne? Kana ganin da abin da ya bada. Ga abin da ya bayar? Nawa ne wannan? Wannan nawa ce? Naira 10 ce. Ya ina maganan biliyoyi ka ce 1000 fa bayar. Ina rago kuɗin? Ina rago kuɗin? Ina. Kai? Ko naira 10? Ko naira 10? Kana ina gwamnati gida? To na hakura ma. Na hakura. Kana ina ne? Kai tsakaninka da Allah ka kyauta mu? Ba ma na gani sai ka cuce ni? Ko mu kike ƙara maka cewa tsakanin da Allah baka kyauta mu ba wallahi tallahi. Kai ni baran nan wallahi sai na canda ka. Ka kai ni gida dai, kai ni gida wallahi sai na canda ka. 1000 a ba mu 1000 ka bar naira 10. Haba da Allah. Ai ba ka zo arziki. To kace ci gaba da ma a makarta da?